my daughter's eyes, I am a hero. I am strong and wise, and I know no fear. But the truth is plain to see. Hi, Jelly, Baba, too. Tome sa za mata kaciya ke ko? To mu ma iyaye an mana balle ƴaƴa. Ah, ke ba ki ji an daina wannan abun ba yanzu. Ai har gwamnati ma in suka ji za a miki kaciya ba. Gidana ma yana, baya mallam ma yana, bayan haka. Bayan haka kin tabbata kin ga ya mishi dani dai na san mallam Ilu ba zai. Mallam, wani gadama kuke? Ta mata bayanin kaciyar za a bari ne ka san yau. Kaciya? Wa kika ga mana kaciya? Yawa. Allah. To ni ma abu. Kaki ci zarafin ƴana dan Allah. To ni dai na faɗa. Ni dai na faɗa. Ban yarda da wannan abu ba. Ban yarda da shi ba. Abinda muke so mu fahimtar da ku a nan shine a'a wato a daina, a'a wato a bari, a'a wato a kawo ƙarshen kaciyar mata. My daughter's eyes.